An yi ƙazamin ɗauki ba daɗi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran a wannan dare. Kamar dai da na kawo muku a bidiyon da ya gabata cewa fa ƙasar Iran ta yi nasarar harbo ɗaya daga cikin jiragen yaƙin ƙasar Amurka helicopter da ake kiransa Apache, wanda na ce muku wannan helicopter na ɗaya daga cikin helicopters ɗin da ƙasar Amurka take amfani da su wurin ba wa naval blockade ɗinta kariya domin harbo drones da dai wasu nau'ikan attack idan aka kawo. Duka tana amfani da wannan helicopter Apache ne, advanced helicopter ne, wanda aka ga wannan helicopter ɗin ya faɗo. Ƙasar Amurka ta ce ba ta san dalilin faɗowarsa ba, ta iya yiwuwa injin failure ne, amma tana nan tana ci gaba da gudanar da bincike ko dai akwai musabbabin faɗuwar wannan helicopter. Sai dai pilot ɗin cikin wannan helicopter ɗin da memban da ke cikin wannan helicopter ɗin babu abin da ya same su, an yi rescuing ɗinsu. Wannan shi ne sanarwar da ƙasar Amurka ta fitar. Amma tun a jiya na tabbatar muku da cewa ƙasar Iran ce ta harbo wannan helicopter ɗin ta hanyar yin amfani da air defense system, amma dai daga bisani ya tabbata cewa ba da air defense system ta harbo shi ba, ta harbo shi ne ta hanyar amfani da drone. Tun a jiya na tabbatar da haka, amma dai a wannan lokaci ƙasar Amurka tana ta kauce ma tabbatar ma da duniya cewa fa Iran ce ta harbo wannan helicopter, domin ba ta son wani abu da zai kai ga ta yi ma ƙasar Iran martani, kada yarjejeniya ta lalace ko wani abu makamancin haka, sai ta so ta sirrinta abin, kada abin ya zamana cewa yaƙi ya dawo. Amma daga baya dai sai da dai aka matsa aka binciko ga dalilin faɗuwar wannan helicopter ɗin. Duk da fa an binciko dalilin faɗuwar wannan helicopter, saboda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump bai ƙaunar yaƙin ya dawo, sai da ya ce ai ba wani big deal ba ne don ƙasar Iran ta harbo wannan helicopter ɗin, saboda haka babu wata matsala, ba sai sun yi ma ƙasar Iran retaliation ba. Amma dai aka shiga aka yi fice, aka yi kurɗa-kurɗa, wasu daga cikin mahukuntan ƙasar Amurka masu son dole sai an ci gaba da wannan yaƙi suka zuga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, musamman ana tunanin kamar shugaban Ministry of War Pete Hegseth da dai sauransu. Kwatsam kuma sai ga shi shugaban ƙasar Amurka ya fito ya yi jawabi a Twitter ya wallafa tun a jiyan yana cewa ga abin da ƙasar Iran ta yi na harbo musu wannan Apache helicopter ɗin, a jirayi martanin da za su maida, wanda ko a daren jiyan ƙasar Amurka ta maida martani har kusan gurare guda 3. Ta kai hari Qasim Island, ta kai hari Sirik, ta kai hari Hormuzgan, wanda ta lalata cibiyar ruwa ma dai guda ɗaya, wanda ake tunanin kamar a Sirik ne lamarin ya faru. Sai dai tun fa kafin a bari ya huce, ƙasar Iran ba ta ɓata lokaci ba, ita ma ta maida zafafan hare-hare a kan sansanin sojojin ƙasar Amurka har fa a ƙasashe guda 3. Ta kai hari a kan Ali Salim air base da yake Kuwait, sannan kuma ta kai hari a Manama base da ke Bahrain, sannan kuma ta kai hari a Jordan. Duka fa duk a daren jiya aka yi wannan ɗauki ba daɗi, kuma kowanne sun yi ɓarna mai girman gaske, domin duka hare-haren da ƙasar Amurka ta kai an ga yadda wuta ta tashi sosai a wuraren da aka yi waɗannan hare-hare. Haka zalika ita ma hare-haren da ƙasar Iran ta kai, musamman wanda ta kai a Kuwait da Jordan, an ga saukar makami kai tsaye a wannan base ɗin na Jordan, wato Manama. Haka kuma an ga saukar drones a Kuwait, wato a Ali Salim air base, wanda wannan shi ne abin da ya faru. Wannan shi ne ɗauki ba daɗin da aka yi a tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, bayan kuma wanda aka yi tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Yahudu, biyo bayan abin da ƙasar Iran Yahudu take ci gaba da yi a Kuwait. Wato jama'a, ƙasar Yahudu dai ita dai hallau dai ita ce ƙasa ɗaya tilo da take ganin kamar akwai wata maslaha dole sai ta ingiza ƙasar Amurka an ci gaba da wannan yaƙi, domin tana tunanin tana da wata mafita. Amma dai sai dai ina tabbatar muku fa ba ta da wata mafita, saboda ita kanta ƙasar Amurka a jiga take, a wahale take, ba ta ƙaunar wannan yaƙi, ba ta fata ya ci gaba, domin asara yake ci gaba da janyo mata. Wannan ƙaramin jirgi da aka harbo Apache shi ne jirgi na 43 da ƙasar Amurka ta yi asara a wannan yaƙi, wanda ita ƙasar Yahudu duka ba ta yi wannan asara ba. Ita dama 'yar daɗi yaƙi ce da ƙananan ƙasashen da ba su da makaman da za su iya kare kansu, tana yi ana hana ta, tana ba za ta bari ba. An ji Abbas Arakci ya ba da shawara ga dakarun sojojin ƙasar Amurka da su gaggawa su fara tattara ina su suna tserewa daga gabas ta tsakiya, domin wai kada casualties ya musu yawa, domin ƙasar Iran
za ta ci gaba da farmakar sansanin sojin ƙasar Amurka da wannan naval blockade ɗin da dukkan wasu sojoji da suke kusa da ƙasar Iran. Wanda wannan shi ne saƙon da aka ga Abbas Arakci ya wallafa. Wato a ƙasar Amurka a wannan gaɓa an ƙara dama mata lissafi. Lokacin da ƙasar Iran ta kai hari kan ƙasar Yahudu bisa gargaɗi da ta yi mata na cewa kada ta ci gaba da kai hari a Bahrain, a Kuwait, a Lebanon, ta yi kunnen uwar shegu da wannan gargaɗi, ta je ta kai hari wanda ƙasar Iran ta ci gaba da kai mata farmaki. An ji shugaban ƙasar Amurka yana cewa ba zai raba gari da Firayim Ministan ƙasar Yahudu. Wannan yaƙi ma idan yi wasa zai kasance shi kaɗai zai ci gaba da fafata wannan yaƙi. Haka zalika bayan dai ƙura ta lafa da ƙyar, sai kuma ga wannan lamari ya zo ya faru, wanda hakan ya ƙara mai da hannun agogo baya. Idan a da ana tunanin cewa saura ƙiris yaƙi ya ƙare, to yanzu yaƙi ya ƙara dagulewa. Shin hare-haren da ƙasar Amurka ta kai ƙasar Iran da kuma martanin da ƙasar Iran ta kai, shi kenan wannan lamari ya ƙare, ko dai yaƙi ya dawo gadan-gadan? Shi ne abin da bai bayyana ba har yanzu, domin kuwa dole ƙasar Iran za ta zo ta ƙara lissafa menene da menene ƙasar Amurka ta mata ɓarna a kai. Haka zalika ita kanta ƙasar Amurka za ta duba irin asarorin da aka mata a waɗannan hare-hare da aka yi a wannan base ɗin, ko kuma in ce ƙasashe guda uku. Wannan shi ne zai determining ɗin ƙasashen za su ci gaba da maida ma juna martani, ko ba za su ci gaba da maida ma juna martani ba. Kawo zuwa yanzu babu wani cikakken rahoto na asalin iyakokin ɓarnar da waɗannan hare-hare suka yi. Sai dai na san daga bisani za a zo a yi bayani filla-filla, wanda na ɓangaren ƙasar Iran dama na san abu ne a bayyane. Sai dai na ƙasar Amurka ne sai an yi da gaske za a iya zaƙulo asalin gaskiyar abin da ya faru a wannan hari da ƙasar Amurka ta kai, da ƙasar Iran ta kai sansanin sojojin ƙasar Amurka. Domin su a kodayaushe duk lokacin da wani lamari makamancin haka ya faru, sai sun ɓoye gaskiya, ba sa so gaskiya ta bayyana, saboda kada kimarsu ta taɓu a idon duniya, wadda already dai a wannan yaƙi babu wani sauran abin da ya rage. Ba ma wanda ya tunanin wai za a kawo irin wannan lamarin, a ce wai yau gashi ana yaƙi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, wai sai idan ƙasar Iran ta taɓa ƙasar Amurka, Amurka ta rama. Kun san tun a nan gaɓar ina jin wasa ya tashi. Yau a ce ana faɗa da ƙasar Iran da ƙasar Amurka, amma wai ƙasar Amurka tana jira ne idan aka mata wani laifi sai ta rama, sai ta ce wai ta ma yi self defense ne ba. Yanzu haka wannan hari da ƙasar Amurka ta kai, ta ce wai a matsayin wai self defense ta yi shi, ba wai ta yi shi bane intentionally kawai ta kai ma ƙasar Amurka hari. Kuma wannan hari wasu mahukunta ne a cikin ƙasar Amurka suka matsa ma sai an kai shi, amma fa shi fa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fa gaji fa, shi fa in so samu ne ba ma sai an maida ma ƙasar Iran martani ba. Sai dai jawabin da Abbas Arakci ya yi, jawabi ne mai matuƙar barazana ga ci gaba da wanzuwar wannan ceasefire ɗin, domin gargaɗi ne aka ba wa dakarun sojojin ƙasar Amurka da su tattara ina su fara tserewa daga gabas ta tsakiya, domin har-haren ƙasar Iran za su fara shafar su, sannan kuma tserewar zai iya janyowa su rage asara da kuma mutuwar sojoji, wanda wannan shi ne saƙon da Abbas Arakci ya wallafa. An dai yi ɗauki ba daɗi a daren jiya. Wannan ɗauki ba daɗi har yanzu a bincike-binciken da na yi, babu abin da ya tabbatar da cewa ceasefire ya dawo gaba ɗaya. Domin bayan ƙasar Amurka ta kai hare-hare har kusan sau uku, ta kuma wallafa a American Centcom, wato cewa wannan retaliation ɗin na ƙasar Amurka akan kakkaɓo mata wannan jirgi helicopter Apache ya kammala. Yanzu ta gama kai mai da martani, ta dakata daga iya nan. Ita kuma ƙasar Iran tun a daren jiya already dama ana kawo waɗannan farmaki babu ɓata lokaci, ta yi nata retaliation ɗin, ita ma ba mu sani ba ko ita ma hakan ya dakata za a dawo kan teburin sulhu ne a ci gaba da tattaunawa, wadda wannan tattaunawa duniya ma ta gaji da ita. An rasa wannan wace irin tattaunawa ce mara ƙarshe, kullum a ce fari gobe a ce baƙi. Shugaban ƙasar Amurka fa cewa ya fa bai fi kwana uku ya rage yanzu haka a yi don deal tsakaninsa da ƙasar Iran ba, komai ya kammala, kawai kowa ya kama gaban shi yaƙi ya ƙare. Amma kuma ku kalli abin da ya zo ya faru, wanda wasu suna kallon wannan dai hallau dai ta iya yiwuwa akwai hannu da maƙarƙashiyar ƙasar Yahudu a cikin wannan lamari, da kullum aka yi ƙoƙarin ƙulla wani abu da zai kawo ƙarshen wannan yaƙi, sai ta biyo ta wata hanya ta wargaza lamarin. Kai in taƙaice muku a taƙaicen taƙaitawa fa, ƙasar Yahudu ta fara zama ma ƙasar Amurka alaƙaƙai, domin banda maganar hasashe ko zargin wasu daga cikin jami'an ƙasar Amurka aiki suke mata, kama daga kan sojoji zuwa ga mahukunta. To yanzu ita kanta ƙasar Amurka ta gano
a ƙasar Yahudu baya ga bayanan sirri da ƙasar Amurka take ba ta da kuma wasu nau'ikan intelligence na amfani da makamai ko yadda za a yi samu tsaro ko wani abu makamancin haka, to ita ma akwai spies da ta gina wanda ta sa su suke ci gaba da bibiyar dakarun sojojin ƙasar Amurka suna tatso mata da bayanan sirri. Ina jin duk mai bibiyan kafafen sada zumunta ya ga wadda wannan lamari ya janyo hankalin al'umma ake ta ganin ya aka yi kuna allies ɗinmu wanda muke abubuwa tare, muke ƙullawa tare, muke kwancewa tare, baya ga kuma taimako da muke muku na kuɗi da na intelligence, amma hallau dai kuna ci gaba da bibiyanmu, kuna ci gaba da yi mana zagon ƙasa, kuna tatsan bayanan sirri a tsakankaninmu. Wato abin da ya faru a 'yan kwanakin nan ya ƙara tabbatar mu da duniya cewa ƙasar Yahudu ba wai iya ƙasashen Larabawa ba ne ba suke cikin tsaka mai wuya a lamarinta, hatta ita kanta ƙasar Amurka fa da take taimakonta ba ta tsira ba. To a nan kawai ya ishe ka ka gane cewa kai da kake ɗan iya jin wai za ka iya juya ma 'yan uwanka musulmi ko wasu ƙasashen Larabawa ka goyi bayan yaƙin da waɗannan mutanen suke da ƙasashen Larabawa, ina ganin ka tafka babban kuskuren da baka taɓa tafkawa a faɗin duniya ba, maganar Allah ce kake so ka ƙaryata. Su fa waɗannan mutanen a duniya ba abin yarda ba ne, ba wani mutum da zai yarda da su, kowane irin alheri za ka shuka su ba za su so ka ba. Kai su asali a fikira ma da hikimar ƙasar Yahudu addininsu ma ba so suke ka shiga ba. Su ko abin da suka sani muradan kansu da na ƙasashensu da na al'ummarsu, amma duk wani mutum a faɗin duniya ko ya suke da shi ba sa duba wannan alaƙar, matuƙar alaƙar nan ba wannan jinsin nasu zai amfana ba. Yanzu jama'a ku duba irin abin da ƙasar Amurka take wa mutanen nan, ta ba da dukiya, ta ba da sojoji, ta zo ta shiga ta yi yaƙi a kashe mata sojoji duk a domin su, amma fa a haka fa suna ci gaba da cin dunduniyar ƙasar Amurka, suna musu leƙen asiri, suna ci gaba da sace sauran fasahohi da bayanan sirrin da ba su da shi kai tsaye, suna ci gaba da amfani da jami'an sojojin ƙasar Amurka suna tatsa. A don haka ba abin mamaki ba ne ya kasance cikin sojojin ƙasar Amurka da ake wannan yaƙi da su a Gabas ta Tsakiya, duka suna musu aiki ne, suna kuma taimaka musu wurin wargaza wasu abubuwa da ita kanta ƙasar Amurka take ƙoƙarin shiryawa domin ta ƙarar da wannan yaƙin ya zo ya koma baya. Wannan shi ne abubuwan da suka faru a wannan dare a taƙaice. Insha Allahu zan bibiya kuma zan kawo muku cikakkun bayanai game da asalin ɓarnar da waɗannan hare-haren suka yi a ɓangarorin guda biyu da kuma halin da ake ciki matsaya, ma'ana yaƙi ya dakata ko kuma za a ci gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi.